a zaben da ya gabata, kuma motsa fatan alheri. Baya ga haka kuma mun tunatar da shi irin ayyuka da wannan kungiya tamu ta yi a shekarun baya kafin a zo ga wannan gaba na zaɓe. Na farko dai abin da ya sa aka kafa kungiyan shine wato mutane suna da tsammanin akan cewa duk wani ɗan siyasa ɓarawo ne, duk wani ɗan siyasa azzalumi ne, duk wani ɗan siyasa baya faɗin gaskiya, duk wani ɗan kai a takaice dai aikin siyasa aikin shaidan ne, aikin shiga wuta ne. To sakamakon hakan gani cewa mun fito da sana'anmu, ni daga banki na fito, kuma tun da gama university ina karamin yaro har Allah ya bani dama na zama managing director na bankuna biyu manya-manya a Najeriya kafin nan na shigo gwamnati. Bai kamata a ce a kalli kamana ba a ce min ni barawo, ko kuma a ce a'a ‘ya'yana barayi ne ko kuma wani abu kamani haka. Kuma ya kai ga har su bankunan yanzu sun ɗauki matakai akan cewa kai ɗan siyasan da ‘ya'yanka da matanka da ‘yan uwanka in dai suna sunanka ne ana considering ɗinka wai PEP, politically exposed person, saboda haka kar a baka bashi. To lalle wannan sana'a na siyasa mun ga kamata a jam'iyyarmu ta APC a samu wanda suka kore a sana'o'insu, daga likitoci ne, masu bricklayers ne, kafintoci ne, a ce dai kowa yana da nashi sana'an ne ya shigo siyasa, ba wai kawai ɓata gari ne ana ganin su a cikin gari masu ɗaukan adda da sauransu su ne 'yan siyasa ba. To abin da ya sa kenan aka kafa wannan ƙungiyan, kuma yanzu muna da rijista na mutane kusan miliyan, kuma haga an samu ci gaba. Kuma mu tunatar da cewa Mr. President dama Allah ya bashi basira na ɗaukan ma'aikata wanda sun kware a ayyuka don su masa aiki. Mun gani yayi a Lagos, kuma mun gani abin da Lagos ya dawo, kuma daga cikinmu akwai ƙwararrun ma'aikata. To ba wai neman aiki ake yi ba, amma a tunatar da shi akwai su, kar ya ce a'a bayi da wanda yake da masana'anta. Masana ne kuma suna da sana'a, so ba rai rasa duk wani abin na wato profession da yake nema a cikin wannan forum namu ba. So mun tunatar da shi da wannan, kuma mun gaya mishi akan cewa a'a mu ba magana roƙon aiki ba ne, a'a maganan cewa ga munan za mu tallafa na Najeriya. Kuma mun tunatar mishi akan yadda tattalin arziki ke tafiya, kuma mun yi la'akari da kusan 1/100 na abin nan wato bil'adama na Najeriya su ne suke rike da dukiyar Najeriya. Kudin da ake circulating a ƙasa yana hannunsu ne, 99% kuma hannu baka hannu ƙarya ne ake cewa da Hausa, just managing to live life. 99% kuma hakan ne, ba ƙarya nike ba, wanda yake ƙarya nike ya zo ya challenge dina. So how do you expect yau a ce mutane 1/100 su ne suke rike da dukiyan kasa, hannun ku yi tsammani kasa zai ci gaba? Ta ina ne kudin? Ya kamata kudi yana zagayawa. And how do you that mun ba ma president shawara akan cewa lalle a yi investing in, wato a yi sa kudi jari a wato gyara filayen noma, a yi irrigation canals, magudanar ruwa a duk dazuzzukan Najeriya da muke da su, a yi dam kuma. Don menene? Hamada tana tahowa daga arewa, kuma ga climate change, kuma ga yanda mutanen bil'adama suke karuwa a Najeriya. In ba an yi la'akari da wannan ba, lalle to nan gaba za mu iya rasa abinci ma, ba wai kawai maganar aiki ba. So bunƙasa noma da kiwo, amma kuma ƙasa tana cikin wani hali na rashin tsaro. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da muka ba ma shi shugaban ƙasa shawara. Na san yana sane da shi, kuma waɗansu zo sun ba shi shawara. Maganar non-kinetic approach, ba wai da bindika za su ku bi yaran nan kuna harbin su ba zai kawo ƙarshen abu wannan ba.